Yauwa shine na ce yanda za ka gyara lalataccen hoton nan naka a cikin wannan da muka yi darasi a baya, wato all photos in as nan. Da Allah ba ku wannan channel din ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya musgi wannan hatimin na kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gashi ne yanzu mun shiga all photos in as application din, gashi ne yanzu mun shige shi zai bude, sai mu gangara mu je na karshe. Yauwa ga na karshe nan kaga ya ma sa lalataccen hoto inda yauwa sai ka danna shi, wato nan inda zai kawo ka baya. Yauwa gashi nan sai ka danna shi, sai ka zo a nan sai ka zaɓi hoton da kake so ka gyara lalatacce, amma ni zan samu ku ko ba lalatacce bane dai ka ga dai zai ka danna watch and process din nan. Zan samu ku wanda ko ba zai je talla zai je dawo. Zan samu ku wanda ko ba lalatacce bane ka ga yanda zai gyara shi. Ka dan jira ya gama tallan nan. Sai mai kanson din shi. Yauwa gashi ne yanzu zaka ga ya gyara shi har wani farfari da yake nuna, zaka ga ya goge shi kawai zallan wannan din ya bari. Ka gani, kaga yanda ya mishi, ya gyara shi sosai. Wannan application ne mai matukar amfani, ko da wani hoton ka wanda ka ajiye haka ko ana dai samun matsala irin ba mistake ka ga ruwa ya taba shi, to zaka iya shiga da shi wannan application din ka gyara hoton ka. Ma'ana dai kun dai gane. To da Allah anan muka kawo ƙarshen shirin namu. Da Allah ba ku wannan channel din ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna alaman kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kaga da yanda yake mai da hoton ku. Nan muka kawo ƙarshen shirin namu.